D-boy, kana ina wai har yanzu jiran ka nake yi in yi in tafi. Au ciniki ka tsaya yi da su? To mashin din na ubanka ne da ba za ka sallama musu ka kawo min kuɗi na ba? Zan fasa kanka. Kai, bindiga! Kai, ba na son shirme. Nawa yayi? 150 suka siya. 150? Da suka ga kin dame ni da kira, ya dawo 100. Kamar yaya? Ashe mashin din hayaki yake, ya dawo 50. Sabon mashin din ne ka je ka siyar 50? Duk garin nan babu wanda zai iya shigar da mashin din nan bata tashi ba kamar ni. Masu iya magana na cewa iya ruwa fidda kai, kuma in dai da alkawari ruwa ba zai ci gwani ba. Lissafin kura da na akuya ba iri ɗaya bane ba, sai dai a wannan karin ta yi ta goma sho kuma ta yi tattaki, lallai burinta ta ga cewar ta kai kowa ƙasa. 'Yar damfara. Ina zaki je ne? Guraren da zan je suna da yawa, amma kuma shata nake so zan ɗauke ka. Alhamdulillah. Ai haka nake nema dama. Nake biyo manya-manyan unguwanni irin waɗannan na manyan attajiran masu kuɗi domin haɗuwa da irin ku. Nawa kake gani zan baka? Ai ni duk inda kike so mu je zaki ban 5,000. Mu je zan baka 7,000. 7,000 hajiya? Yar damfara ce ta gaji kwace. Shin menene hikimar Malam Bahaushe da ya kira wannan kwaro da suna Malam buɗa mana littafi? Lallai akwai hikima a ciki. 'Yar damfara. Shin tana iya damfarar ko ko a'a tana kai su ƙasa ne? Shin menene burinta tsakanin maza da mata? Damfarar menene ribarta? 'Yar damfara. Ka gan Allah ya sa na biya balas ɗin kuɗin babur ɗin nan da ake bi na. Na biya bashin wannan ɗan tallan ɗan takura wannan ɗan tallan. Ɗan mata, ina gajiya. Yau wasanni. Na ganki kamar neman adai sauki ko? In baki da mutu rage miki hanya mana. Har ina zaki je haka? Wallahi inda zani da nisa. A to ai girman ki ne aikin wuce haka. Ina buƙatar magi da gishiri domin gyaran miya. Nafsan yayi yawa. Kaga mai gida abin da nake gaya maka akan matan nan ko? Yi haƙuri fa dan Allah. Ai ruki kin wuce haka ai in awa 5 zaki ajiye na anan baki da damuwa. Allah sarki, kuma na hada jinsi da sarautar dan kokarin da nake yi ba kowane mai sarautar ne ma zai iya ba. Oga, Allah ya sa gishirin nan da magi sun haɗu karɓa kawai zai. Idan har kayan miya kina ƙasa babu abin da zai hana. Ta sha alwashin sai ta kai kowa ƙasa, ta sha alwashin babu mai tsira a komarta, ta sha alwashin kifi ne wanda take baza fasa. 'Yar damfara. Mashirin wannan shirin Hausa TV and Series Entertainment, ci gaban shirin Nasir Hassan 'yan awaki, labari da kuma tsarawa da bada umarni Hafiz Uba Official. Sai ku subscribing a tashar mai suna Hausa TV, a nan ne kadai zan fara saka muku wannan shiri, zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. 'Yar damfara. Yau dan Allah zo ka gani. Kai zo ka gani dan Allah. Yace faruwa ne zan gani. Dan Allah zo. Menene? To babu na fef din wallahi. Sun dauke shi. Ga ragowar abincin ma na ga baka cinye ba, ni zan tafi gida gashi. Da zan gida abinci malafar uban an ya cinye abinci. Allah ya tsine maka albarka. Yan da fara ne wallahi. Ta rantsa da girman Allah duk inda na ga mace mai liƙa ko ina take wallahi. Wallahi ita ce ta sata mun adare su. 'Yar damfara.